السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: لا زلنا في شرح حديث خطبة الوداع، أليس كذلك؟ أين وقفنا؟ وأول ربا أضاؤه ربا العباس ابن عبد المطلب، فإنه موضوع كله، فاتقوا الله في النساء، أليس كذلك؟ لماذا تعديتم هذا الكلام؟ يتي فاتقوا الله في النساء، وجزورون الله جميدا ماتا، فإنكم أخذتموهن بأمانة الله، أي كن أوكو سنيدا جدا جنسو دا أمانة الله مدوكا كن سركي من شرح يتي بأمانة الله، أي اعتمنكم عليهن، وهيباكو أمانة كنا الله، فيجب حفظ أمانته، واجبين أكي أي أمانة روح الله، وصيانتها من الضياء بمراعاة الحقوق. ana yarjejiya ne tsakanin ka da Allah ba da iyayenta ko ita ba tsakanin ka da Allah ne yasa aka ce ku kiyaye wannan matsala ba matsalar ta bace ko iyayenta ba fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillahi wastahalal bi amanatillahi kamar yadda muka karanta ma'ana yanzu duk sa'an da tsaima abu ranka ya bace zaka kalli duk sa'an da zaka kalli matanka a matsayin matanka fa ba za a shirya ba ba za a taba zama lafiya ba sai in ka kalle ta da wani abin daban to shine zaka ji dan sauki haka saboda matanka ce kullun kuna tare ba yadda za a yi sai ka gaji da ita ta gaji da kai menene da menene amma in ka kalle ta cewa zaka wulakanta ta sai ka kalli to yar ka da ka haifa zaka ji dadi a yi mata haka zaka ji dadi a yi mata haka to sai kaga sai ka tausaya mata yadda zaka tausaya ma da yarka ko wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah kuka halatta farajin su kuma da kalma ta Allah muka ce ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wannan kalma da ka shiga musulunci da ita ta halatta maka ita kafiri wanda bai fadi wannan kalma ba duk inda kai da daukaka da daraja da kudi da mulki da menene tafi karfin shi bai isa ba yayi mata kadan yana fadar kalmar to ta ya isa kenan shi yasa wannan ba karamar daraja bace dangane da yamaci an fahimta ke amana ce ta Allah a hannun mijinki kin halatta gare shi ne saboda wannan kalmar ta fi wata kalma duk wani musulmi sai da ya fade ta tun ya zama musulmi to me kuma ya saura ya zo rike ki kiyaye haƙƙoƙin Allah cikin shari'ar musulunci zaki ga gatar da shari'ar musulunci ta miki wa inna lakum alayhinna an la yu'tina furashakum ahadan takrahunahu kuna da haƙƙi kada ku yadda wani ya shiga cikin gidan wani ya shiga gidanku duk wanda ba ku so ko da muharramin ta ne ko ba muharramin ta bane wanda duk ba ka so ya shiga gidanta kada ta bashi izini ya shiga wanda duk ba ka so ya zanta da ita kada ta bashi izini ya zanta da ita ko da muharrami ne an fahimta in yake wala hunna yutira furashakum da me yake fassarawa eh shifida to mace da namiji kan shifida sai me in abinda ake nufi kenan kan shifida sai a ce kada ku dake su ku yi musu bulala kadan a lokacin ta yi zina mai hukuncin ta jifa zina hukunci sa jifa ko bulala ba za a ce in fadribu hunna darban ghayr mubarrihin ba za a fadi wannan ba jifa kuma a ce darban ghayr mubarrihin akwai darban mubarrihin saboda jifa
darban muqattilin kenan kashe kisa zai wannan isa abin da ake nufi shine duk wanda baka son ya shiga gidanka ko ya zanta da matarka ko muharraminta ne karta yadda saboda ranka zai baci abin da ake nufi فإن فعلن ذلك فاضربوهن ضربا غير مبرح إن suka kiya suka yi wannan aka ce ku dage su duka sassau mai sauki wanda ba zai musu komai ba wanda ba zai cutar da su ba an fahimta wala hunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf wala hunna suna da haƙƙi akan ku na arzikin su da tufa da tufan su bil ma'ruf yadda ya dace abin da ya dace in kai mai hali ne a ga matarka tana sa tufa mai hali in kai matsakaici ne idan ba daidai bane ba zai mata kyau ba a ce mijinta babban dan kasuwa ne ko babban ma'aikaci ne ko babban dan siyasa nan ita a ganta cikin buki ta daura karamar atamfa ko karamin abin nan ba zai mata kyau ba zai zama ta aibi to shi yasa sai ka kare mutuncinta kai mata daidai da yanda ya dace an fahimta وقد تركت فيكم ما لم تضلوا ان استصمتم به نابر مكو ابند متكن كنا ريكو دشي بزا كو تبا باتا با هر ابدا كتاب الله لتافم الله مدوكين سركي ولا يخص القران وفكتهنا لانه ذكر فرد من افراد العام بحكم العام يؤكد ولا يخصص المقصود كتاب الله وسنته هكذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي روايته وأنتم مسؤولون عني كوكما زا أتنبيكو غميدا نيران الآخرة فما أنتم قائلون ميزاكو فدا غميدا ني زا أتنبيكو غميدا نيران الآخرة مي نزو ني واسني نزو ني نزو نتار دوكياني ملكي ني نزو منيني دا منيني كوكو رسالة دا أكا أيكوني دا إتا نزو نتاي هرنب الدنيا فما أنتم قائلون قالوا سيسوكا جينا شهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت زامي ما شيدا تشيوا قد بلغت تبس كا إسد دساكو وأديت كباير أماني ونصحت كي نصيحة فقال بإصبعه الصبابة إلى السماء وينكبها إلى الناس اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد ثلاث مرات سوءك ثم أذن بلال ثم أقام فصلى الظهر سي بلال يكرن صلى يمنزو الله تاشي صلى الظهر بجماعة ثم أقام فصلى العصر صار نوكمي تاشي أكي صلى العصر ولم يصلي بينهما شيئا بأي صلى النافلة سكان الظهر للعصر با ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتى الموقف سي منزو الله صلى الله عليه وسلم يهو أبرح وسا هرسي ديزو إندزا أسيا فجعل بطن ناقته إلى الصخرات shi yasa cikin taguwarsa yana kallon dutsi duwatsu waje ala hablal mushati bayna yadayhi shi yasa hablal mushati shine in mutane suka yi suka jiru suna tafiya shi ake cewa hablal mushati wancan mun karanta ma taraktu min hablin muka ce min jabalin ana cewa jabal ana cewa habal shine jerin yashi mai tsawo haka yace babu wani tudun yashi da sai da zaje na hau to shine muka ce ko jabal ko habal واستقبل القبلة منز الله صلى الله عليه وسلم يفسكن شاء القبلة فلم يزل واقفا حتى غربت الشمس وذهبت الصفرة قليلا منز الله نبي غشي بينا تي هر سيد رانا تفادي بجاجات دن يتفي كدر حتى غاب القرص هر سيد كاري واردف أسامة بن زيد خلفه منز الله صلى الله عليه وسلم سي غويا أسامة بن زيد بايش شي اكن ابر حوسا صبر التواضع انت منز الله صلى الله عليه وسلم فدفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يمزو الله يتاهو دك عرفة زعزو من مزدلفة كينا وقد شنق القصوى بالزمام منزو الله سيريك لنزام كوكو رق ما إن يتاكو راما القصوى أبرها والتاسة كأنسبو دكرتي صلي تجيت تور متاني حتى إن رأسها لا يصيب سيحار saboda jan da manzo Allah ya maragama din har kan tabbata dawo baya tana taba abin da yake zaune inda mutum yake zaune maurika rahalihi maurikan rahal shine inda mutum yake
mutum ya hau dabbarsa ya sa kafarsa a cikin likafa nan a cikin likafa nan in ya gaji yana son ya huta sai ya daga kafarsa ya dora kan mai a wannan wajen to shine maurikan rahal kenan wa yaqulu bi yadihi al-yumna sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi da hannunsa yaqulu bi yadihi al-yumna yana fada da hannunsa da dama ma'ana yana nuyi kenan ayyuhan nas as-sakina as-sakina ya ku mutane a hankali a tafi a hankali sallallahu alaihi wasallam a hankali ana tsai kullama ata hablan min al-hibali arkhalaha qalilan hatta tas'ada bisu annabi manzon Allah yazo wajen wani tudun yashi sai dan sake mata haka saboda ta tafi ta yi ta hauta sallaka thumma ata al-muzdalifa fa salla biha al-maghriba wal-isha sa'anna yazo muzdalifa aka yi sallar magariba da isha jam'an wa qasran alaysa kadhalik bi adhanin wahidin wa iqamataini kiran sallah su daya aka yi aka tada ikama su biyu wa lam yusalli bainahuma shay'a ba ai sallar nafila ba tsakanin magariba da isha din thumma taja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta tala' al-fajr sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shingida ya kwanta har sai da al-fajr yake to akai bacci ba a tashi na yake yamul layl ba ai wani abu bacci akai fa salla al-fajr sai sallan al-asba hina tabayyana lahu subh lokacin da asuba ta bayyana lokacin da gari ya waye lokacin sallah ya kai kenan bi adhanin wa iqamati da kiran sallah da iqama thumma rakiba al-qaswa sa'anna sai hawa abar hawasa sallallahu alaihi wasallam hatta ata al-mash'ar al-haram faraqiya alaihi fahamidallaha wa kabbarahu halalahu sai da yazo mash'ar al-haram sai ya hau yabi Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar wa lillahi alhamd falam yazal waqifan hatta asfar asfar hatta asfara jiddan manzo Allah bai gushi ba yana tsaye sai da gari ya waye sosai sosai thumma dafa'a qabla an tatlu ash-shams sa'annan ya tunkuro ya tafi kafin rana ta fito wa ardafa al-fadda ibn al-abbas sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya al-fadda dan abbas dan wa abdullahi dan abbas ya goya shi akan abar hawarsa wa kana rajulan hasan ash-sha'ri abyada wa sima shi kuma fadda abbas mutum ne kyakkyawa mai kyan gashi rajulan hasan ash-sha'ri mai kyan gashi abyada fari wasiman kikkawa falamma dafa'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra dhunu yajrina manzo Allah da yazo yana tafiya sai ga az-zuru tarun mata suna tafiya fatafika yanzuru ilaihinna shi fadlan abbas sai kalli wannan kalli wannan kalli wancan fa wada'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu min ash-shaqq al-akhar da manzo Allah ga yana kallo haka sai kama kanshi ya juyo da shi haka kai ba kallo ake ba ka dawo nan da ya dawo nan kuma sai ci gaba da kallo kenan fa sarafa al-fadlu wajhahu min ash-shaqq al-akhar yanzuru daga nan su Shaykhul Albani da Ismail Malamai suka fi hujja yace a lokacin da idanunsu na rufe ne mai zai kalla yace idansu ba rufe yake ba idansu na bude ne hatta ata muhassiran sai da yazo wadi muhassir harraka qalilan ya motsa ya yunkuri kadan thumma salaka tariqa alwusta allati tukhrijuka ila aljamrati alkubra sai shiga hanyar da zaka kulla wajen jamrati alkubra kenan hatta ata aljamrati allati inda shajara sai yazo wajen jifa wanda ke wajen wancan bishiya din farama bi sab'i hasayati yayi jifa da duwatsu guda bakwai yukabbiru ma'a kulli hasatin minha bisan da zai jefa Allahu akbar Allahu akbar yace yukabbiru ma'a kulli hasatin minha kabbara ake ko zai bismillah Allahu akbar kuku Allahu akbar ake fada misli hasala khalfi kwatankwacin dutsen da ake sakawa tsakanin yatsu guda biyu babban yatsa da ke binta ai jifa ba babba ba warama min batn alwadi yayi jifa a cikin lokacin yana cikin kwari da ke wajen thumma sarafa ila almanhar sannan manzo Allah ya kama hanya zuwa inda ake yanka an gama jifa kenan za a je a yanka fa nahara 63 badanatan bi yadihi sai manzo Allah ya su kira kuma guda 63 da hannunsa mai albarka wa ata aliyan fa nahara ma gabara sai ba ali yace ka soki sauran abin da ya ragu wa ashrakahu fi hadihi sai sharaka ali a cikin hadayar da suka yi
dama manzo Allah je da hadaya sayyidina Ali kuma ya taho da kasan yaman ya taho da hadaya thumma amara min kulli badanatin bi bad'atin fujilat fi qidrin fatubihat sai manzo Allah ce duk kowace daguwa a yanka ran tsoka a yanka tsoka anan aka hada su duk aka sa cikin tukunya aka dafa fa akala min lahmiha wa shariba min maraqiha sai suka ci daga naman da aka dafa suka sha farfesu suka sha romo suka sha menene da menene thumma afada rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila albayt an gama waɗannan ayyuka sai mai saura manzo Allah zai yi tawaf al-ifada kenan fa salla bi makkata adh-dhuhra sai manzo Allah ya salla azhar a makka fa ata bani abdul muttalib wa hum yasquna ala zamzam bayan ya yi sallah zahar sai je wajen ruwan zamzam sai ga bani abdul muttalib yan uwan kakarsa kenan ko muhammadu ibnu abdullahi ibnu abdul muttalib ko kawunansa eh baffaninsa ko yan uwansa sai ya je tarar da su suna shayarwa fa qala inzi'u bani abdul muttalib ku debo ruwan zamzam ku debo ruwan zamzam a bani abdul muttalib laula an يغلبكم الناس على سقايتكم لنزعت معكم بعدن kan naje na kama na debo yanda kuke debowa mutane su gani su yi chakuwa na son yayi ba su rinjaye ku da na zo na debo tare da ku fanawaluhu dalwan fashariba minhu yesu ka debo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga rijin zamzam sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karba ya sha yace ku debo ku ba mutane aiki ne mai albarka badan kada naje na nema na sa hannuna na taya ku duk wanda yaga haka shi ma sai ya ce sai yayi to lokacin ku sai ai muku yawa kenan abin da yasa manzo Allah bai yi ba kenan ya aiki ne na alkhairi mai kyau yana so yayi amma zai takura ma al'ummarsa sai fifita cewa abin da zai zama musu mafi sauki qala haddathana abubakar ibn abi shayba qala haddathana muhammad ibn bishr al-abdi am muhammad ibn amr قال حدثني يحيى بن عبد الرحمن ابن حاتم عن عائشة قالت نانا عائشة الله يكرمك داتك خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم للحج على أنواع ثلاثة من في تتردد من زو الله زو أيك حج منا منا كلا أيك لا أيك يقول أكوني كو إفرادي كو تمتوي كو قراني فمنا من أحل بحج وعمرة معا أتكلم أكون لبيك اللهم لبيك حجا وعمرة ومننا من احل بحج مفرد اجيكي مكو اكون دايتي لبيك اللهم لبيك حجا افرادي كينن ومننا من احل بعمره مفرده اجيكي مكو اكوي وندي تي لبيك اللهم لبيك عمره معنى زي تمتعي كينن كو فمن كان احل بحج وعمره معا لم يحلل من شيء مما حرم منه وندي يجي لبيك اللهم لبيك عمره وحج كو اجد yayi guda biyu to ba zai warware kayan da ke tare da shi ba har sai ra'an ji an sai har sauka arafa hatta yaqdi manasikal hajj har sai an gama aikin hajji ranan sallah kenan wa man ahalla bil hajj mufradan lam yahlil min shay'in mimma haruma minhu haka wanda ya ifradi hatta yaqdi manasikal hajj wa man ahalla bi umratin mufradatin fa tafa bil baiti wa bayna safa wal marwa halla ma haruma anhu hatta yastaqbil hajj wanda ya je da umra yana yin tawafi da sa'i shikenan sai warware kai kwance kayansa ya zama halal kenan har sai ranan tarwiya in aka je Mina to ranan tarwiya gaban ta labbaika allahumma labbaika hajji yanzu zai dauki ihrami da hajji ya gama umra da hajji kenan qala hadathana al-qasim ibn muhammad ibn abbad al-muhallabi qala hadathana abdullah ibn daud qala hadathana sufyan قال يتي حج رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث حجات او حجات منذ الله ياي ايكن حج سو اوكو حجتين كو حجتين قبل ان يهاجر يا حج سو بيو كافين هجره لوكتين انا cikin مكه kenan وحجتان كو حجتان بعد ما هاجر من المدينه حج ايا bayan an hijira ka koma madina حج ايا منذ الله ياي وقرنا مع حجته عمره ya hada tare da hajjin shi ya hada umra wajtama ma jaa bihi annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma jaa bihi ali 100 badana sai abinda manzon Allah ya kai na hadaya da abinda sayyidina ali ya kawo ma'ana rakuma guda 100 minha jamalun li abi jahal a cikin wannan rakuma akwai rakumin abu jahal fi anfihi burratun min fiddati
a cikin hancin wannan rakumin akwai zobe na azurfa fanahara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi yadihi 63 sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya soke taguwa guda 63 da hannunsa mai albarka wana har aliyun ma gabara sayyidina ali kuma sai ya soke saura yace sayyidina ali je ka soke saura qila lahu man zakarahu qala ja'faru an abihi an jabirin wa ibn abi layla an al-hakimi an miqsam an ibn abbas abin da yake faruwa shine larabawa sun kasance al'adar su ne namiji je yana zantawa da mace ko ya shiga suna tattaunawa ko yana waje ku suna tattaunawa to wani baya son haka tunda baya so in tayi rashi zai bata to shine ake son a zauna lafiya aka ce kar su yi shine mai tabbici tambayar amma wannan masaloli da aka kawo fitina ce tafi karfin kowa fa tafi karfin kowa wanda ke yau Facebook kaji abubuwan da ake kaji kudin da ake tara kaji abubuwan da ake ba ku ji bane ba eh ai ba karamar fitina bace ba fa kije daga shekara nawa zuwa yanzu wace matsala ta faru a garin ku a kasar aka magance ta kullum me ake ba a magance wannan ba wannan matsalar ta bullo ba a magance wannan ba yanzu an ce ya makaranta sun fadi jarrabawa da yawa sa'annan kuma malaman primary suka zo kace wata tara ba ba su albashin su ba yanzu fadi wanda aka yi yanzu aka kirkiro shi aiki ne na tun shekaru wana shekaru 10 ba a kula ba shine yanzu natijan wannan abin ya faru akan me mutum zai aiki ba ba shi albashin shi ba albashin malamin primary guda nawa ne ba yawa akan menene ma aka kibiyar shi albashin sa kuma yana aiki yayi aiki yana aiki mana kowa da kowa ya yarda cewa ilimin primary ba wani abin a zo a gani bane wake to daga nan kuma ake daura abin in primary ta tafi secondary zai tafi in secondary tafi jami'a za ta amma in aka karye tun daga primary har a gama karatu fa dabaru ake duk matsala in ta taso matsala in ta taso ana kokarta ba a magance ta ba wata kuma za ta bullo ba a magance ta ba wata kuma za ta bullo to matsalolin duk an kasa magance su to ina za a wanda yake kuka din nan shi ma yana da mata da yaya shi kuma yayansa an koro su makaranta saboda ba shi da kudi to ina rayuwa za ta tafi yaya kake son wannan yayi aiki ya kake son wannan yayi mas'ala kuwa dai ce as-sidq a gaskiya as-sidq gaskiya kenan mudkhala sidqin mukhraj sidqin fi maq'ad sidqin inda malikin muqaddir ar-rahman alaysa kadhalik sidq gaskiya wannan ita ce kalmar da aka rasa duk wa'annan wahalhalu muka samu kanmu a ciki kuma ba wanda isa ya samu fita cikin wannan abin sai mun sake dawowa akan gaskiya amma duk abin da muke yi wallahi muna yaudaran kanmu ne babu gaskiya muna yaudaran kanmu ne yaudaran kanmu muke yi dan kasuwa yayi gaskiya dan siyasa yayi gaskiya malami yayi gaskiya ɗan menene yayi gaskiya ma'aikata su yi gaskiya to yaushe za mu samu kanmu kuma cikin wahalhalu ba yanda za a yi rashin gaskiya din shi yasa komai kake zaka je kasuwa wurin dan gwanka ne zaka sai abu ya fada ma farashi kana shakka baka jin dubi kana shakka abin da ya fada dan siyasa ba gaskiya dan kasuwa ba gaskiya malamai ba gaskiya kowa ba gaskiya sannan kuma ce dan mai rayuwar ta lalace ai adalci ai mai rayuwar adalci
ai ba za a ce dan me abin mamaki shine a ce wannan hali da ake ciki me yasa me ya aka yi ma rayuwa bata lalace ba shine abin mamaki amma dan me rayuwa ta lalace dan me ba za ta lalace ba akan me aka gina ta akan me akan me to me bambanci tsakanin ƙarya da rashin gaskiya me bambanci tsakanin ƙarya da rashin gaskiya akwai bambanci wallahi tallahi muna yaudaran kanmu ne kuma wahal da kanmu muke kuma ba wanda bukatar su za ta biya fa sa'annan kana nan kana yi sai rana daya a ce shikenan rayuwar da aka yanke maka ta kare yau ka mutu shikenan ba mulki ba kudi ba komai za ka kai ka kabari ne a saka ka ana saka ka shikenan zai marrabuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum ba za ce ma don me baka fi kowa mulki ba don me baka fi kowa tara kudi ba don me duk ba za a faɗa maka ba ga tara kudi ya zama musu masifa yanzu kowa ya tara kudi sai ya girma ya ga zai mutu sai kuma ran shi ya ɓaci yana kallon ƴaƴansa da ba sa kaunarsa su za su gada ba haka ba ne ba kuma kowa ya san akwai ƴaƴan da in sun samu ubansu za su kashe shi yanzu don su ci gado haka ne ko ba haka ba ne ba. Haka ba haka bane ba haka ne haka ne gashi nan su da yawa yana faruwa so da yawa da ce gashi nan bashi da lafiya yana tsaye ya rasu jauta dai kenan gobe gashi nan duk yana ne ba wanda zai zo ya tambaye ina kwana ina lafiya Allah Allah suke na mutu ya ci gado wannan suka samu ba su za su kashe ba akwai wanda ya rasu na san akwai cikin ƴaƴansa akwai wanda ba a bari ya bi waje san ya same shi zai kashe shi a'a amin Allah ya kiyaye ba wani ya ci haushi ya gaji ƴaƴansa ba sa masa biyayya mutum kaza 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 ya fishi dauko takaddun ya dauko takaddun gidan sa zai kona zai kona su a rasa an shi ya kama shi ya matse shi yana ta babban wansa ya zo kai ya baka da tausayi ne menene da menene baka ga abin da yace duba abin da zai wai takardu zai kona yace danne shi ma danne shi sosai sai da suka kwace takardu shi yadda kudi ya zama fitina haka su ma ya zama fitina ya yi me? Ya ce me? Inna min ayi aduwwan lakum fahadharuhum wa auladukum fitna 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 ce duk abin da muke yi kana ji da menene da me yaudarar kanmu muke yi ba wanda bukatarsa za ta biya kuma sai an bi Allah da ya halicci bayansa ya tsara rayuwa ga hanyar da za a bi a tsira sai aka bar hanyar kowa na ganin dabararsa kowa na ganin menene da menene da menene duk wanda ka sani yanzu ƴaƴansa sun fi karfin shi saboda me WhatsApp Facebook shakiyanci da menene da me wannan waya da kuke gani ta sa ko duk ƴaƴa sun fi ko shi ɗan kansa da kake fada da shi kana cewa dan me yake abin ya karfin shi haka ya samu kanshi ya saba ya saba shi yasa masu wa'azi ai kwana biyu zaka zo kana wa'azi yara ba za su fahimce ka ba saboda me saboda kwakwalwanka analog kenan su kuma yaran kwakwalen su digital kenan abinda zaka zo kana faɗa din nan ba su taba ji ba sai yanzu shi yasa ba sa fahimta ba za su fahimce ka ba kana faɗa musu kaza kaza watakila yanzu suka ji shi ma a wajenka ba su san da wannan matsalar ba inda kwakwalwar su take daban abinda suka saba daban ko shaidan ranar lahira ya zai waje cewa yi fin karfin ku na yi ma kana di alaikum min sultani bature ya zo ya ce dole ka yi ne ya kawata abu ne ya zo kai da kanka ka gani kana sun waya kana budewa ga haske mutumin na haske ne mana ba ci da mai karfi ka shiga wannan ka shiga wannan ka shiga wannan dan Najeriya ya ga haske kuma ai shi kenan menene ba ci da mai karfi ka shiga wannan ka bude nan saboda haske yara suka saba da wannan rayuwar ta zo ta fi karfin su abinda suka saba kenan duk sa da zaka kulle kofar gidanka ka kulle kofar gidanka da duk abinda baka so ya shigo gidanka ba ka bane ba ya aka yi ka kulle gidanka da abinda baka so ya shigo gidanka waya
ba dai ka kulle ka Hausa maka shi kana bacci ba eh ka kana yara fita eh to ba su fita ba suna kwance dakunan su kowa yana da mai a hannunsa waya yara duniyar tana a hannunsa ya kalli duk abin da ya halatta da abin da bai halatta ba da asuba ka zo ka tare shi zuwa sallah ya fita zuwa sallah ya fi karfin shi yayi da kyar da fada da tashin hankali yayi kallo har karfe 1 ko 1 da rabi ko karfe 2 sannan ya kwanta zai bacci awa nawa 2 3 4 4 da rabi ka zo ka ce ya tashin maka kai masa adalci kai masa adalci yana da wahala eh a tashe shi kai uban adalci ka tashe shi je sallah amma shi yanzu da ya fara bacci awa 1 awa 2 kenan kace ya tashi za ku fahimci juna cike sa kullun an fa kasa fahimtar ina hanya bature yana nan yana gyarawa yana nan yana gyarawa yayi abin da yake so da yana zuwa cikin ku ne insha Allah yanzu yana can ne sai lissafi ya turo muku abin da yake so da kanku zaka cire kudi ka saya sannan ka bata lokacinka ka bata addininka yana nan hankalin shi kwance ka tattara kudi kuma ka aika mishi to me ya rage bature ne mas'alar tafi karfin kai uban tafi karfin yara zaka ga laifin shi ne ba za ka laifin shi ba fada za ku yi za ku shirya ne ku zauna lafiya wallahi mas abinda ake turo muku yafi maganin da kuke yi fa ba mun ba da misali ba container ne aka kawo babba na guba ka zo ka dauki karamin cokali teaspoon shine maganin da zaka magance wannan zai magance shi shi kansa ya shiga ciki ya lalace shi kansa maganin in ya shiga ciki ya zama cuta to ya za a yi hanyar da za a bi har yanzu ba a bullo ba bullo wannan hanyar ba har yanzu ba a bullo wannan hanya ba to sai wannan ne babul muhsar ko muhassir ko muhsar me ya fada duka babul muhsir kenan ko duk muhsir ne akwai me to al muhsir wanda ya tashi zuwa aikin haji sai da kai dab da shiga makka ko a hanya sai abin ya zama ba zai yi ba ko ba shi da lafiya ko hana ko mene an hana shi shiga to ya zai qala haddathana abubakar ibn abi shayba qala haddathana yahya ibn sa'idin wa ibn ulayya an hajjaj ibn abi usman qala haddathani yahya ibn abi kathirin qala haddathani ikrima qala haddathani al hajjaj ibn amr al ansari qala samitu rasul nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu yace naji manzon allah sallallahu alaihi wasallam yace man kusira aw arija wanda ake tafiya sai famu illa ya kare ko ya gurgunce faqad halla ma'ana daga nan ba zai iya zuwa makka ya karasa aikin haji ba to ya halla shi ya kwance aikin haji kenan wa alaihi hajjatun ukhra dole ba iya saki zuwa biya wannan bashi fa haddathu bi ibn abbas wa abu hurairah fa qala sadaka qala haddathana salamat ibn shabib قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة عن عبد الله بن رافع مولى أم سلمة قال سألت الحجاج بن عمر عن حبس المحرم ناتم يحيى بن عمر دنگني دا وند أكا تريش أكا حنا شزوا كارس أيكي حجنسا ينا ترد إهرامي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي أي منظر الله صلى الله عليه وسلم يأتي من كسر أو مرض أو أرجى فقد حل دوان دي سامونا إلا بزي يكزوا مكة كار سابا ياو كونتي أيكي هاي أيكي حج ياو روريكينا وعليه الحج من قابل بدي سيزوي بياباش وانا أيكي حج قال إكرمة فحدث بابن عباس وأبا هريرة فقال صدق قال عبد الرزاق فوجدته في جزء هشام صاحب الدستوائي فأتيت به معمرا فقرأ علي أو قرأت عليه وأن إن ذاك إن بكي شرعي بلوكة إن ذاك لوكي حرما كينا لبيك اللهم لبيك كذا فمحلي حيث
tabas ta babu fidyatil muhsan babin da yazo na fidya na wanda bai samu ya tafi ba kala haddathana bai samu ya karsa aikin ba ya dauko har ma yaje a hanya sai abin ya kala haddathana muhammad ibn bashar wa muhammad ibn al-walid kala haddathana muhammad ibn ja'far kala haddathana shu'ba an abd al-rahman ibn al-asbahani an abd allah ibn ma'qil kala qa'adtu ila ka'b ibn ujrata fil masjid yace na zauna wajen ka'ab dan ujra a masallaci fasa'altu an hadhihi al-aya sai na tambaye shi dangane da wannan aya fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nus ina ma'ana wannan aya ya bada fidyan ake azumi ko ya bada sadaka ko yanka abin yanka qala ka'ab fi ya unzila sai ka'ab yace aini ne sababin saukan wannan aya kana bi azam min ra'si yace ina da kuraje a kaina fahumiltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sai aka dauke ni zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wal qamru yatanatharu ala wajhi sai ga kwari in menene kwarkwata kenan ku sai gashi tana tsalle a fuskata fa qala ma kuntu ural juhda balaga bika ma ara sai manzon Allah ce ai ban san wahalar ta kai ka haka ba atajidu shatan zaka samu akuya ka yanka qultu la nace a kala fa nazalat hadhihi al-aya sai aka saukar da wannan aya fasidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk wannan wanda yaje aikin haji yake ta wani aiki kenan ba wanda muhsar wanda aka tsare shi ba sai aka ce fasidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk kala fasawmu thalathata ayami yace in azumi ne kwana uku za a yi wa sadaqatu ala sittati masakin in sadaka kuma zaka bayar ka samu miskinai guda shida li kulli miskinin nisfu sa'in min ta'amin ma'ana zaka samu sa'i uku kenan na abinci wa nusku shatu abinda za a yi kenan ko ko azumi kwana uku ko ka ciyar da sa'i uku na abinci miskinai guda shida kenan kowa nisfu sa'in ko ko ka yanka takuya to shine wannan ketawa da yayi za a bashi ya rufe kansa ko yayi menene da menene قال حدثنا عبد الرحمن بن ابراهيم قال حدثنا عبد الله بن نافع عن اسامه بن زيد عن محمد بن كعب عن كعب بن عجرة قال يتي امرني النبي صلى الله عليه وسلم حين اذان القمر يتي لوكاتين دا قرقطا وادنن ابوبون سكا تشوتر دني علي ا cikin aikin haji an ahlik ra'si na askin kaina wa asumu wa asuma thalathata ayamin na azumin kwana uku aw utima sittata masakin ko na ciyar da miskinai guda shida wa qad alima an laysa indi ma ansu ayya manzo Allah ya san ba ni da abin da zan yanka ba ni da akuya ko dunge ko rago da zan yanka to shi yasa ko azumi kwana uku ko ka ciyar da miskinai guda shida ko wani miskini rabin sa'i ma'ana sa'i uku kenan na abinci duk wanda Allah ya hore masa in ba zai iya yi cikin aikin wannan lokacin ba babul hijamati lil muhrim babin da yazo yin kaho ga wanda ya dau harama qala haddathana muhammad ibn sabbah qala anbana sufyan ibn uyayna an yazid ibn abi ziyad an miqsam an ibn abbas anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa sa'imun muhrimun yace manzo Allah yayi kaho kuma yana azumi kuma yana cikin ihram qala haddathana bakr ibn khalaf abu bishr قال حدثنا محمد بن ابي الضيف عن ابن خثيم عن ابي الزبير عن جابر ان النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم من ذو الله صلى الله عليه وسلم يايكه الحال كسنچونسا ينا تشين احرام الرحصه اخذته اكن الرحصه يتي قيل الرحص اي يصيب باطن حافر الدابه شيء يوهنه او يترك فيه الماء من الاياء ma'ana cuta da ta same warashin war abu da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar sanyi babu ma yadahinu bihil muhri babin da yazo na wanda ya dau harama ba haramta mishi shafa mai ba to amma wani irin mai zai shafa mai kanshi mai turare ko ko a amara kanshi to shine zai mana bayani kenan insha Allah qala haddathana ali ibn muhammadin قال حدثنا وكيع
قال حدثنا حماد بن سلمة عن فرقد الصبخي عن سعيد بن جبير عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدهن رأسه بالزيت وهو مهرم غير مقتت. وزو الله يكسجينا شافا مقاشي سمي الحال يكسجينا تكين إهرامي أما من لك شافا غير مقتت المقتت تكون يند أكي دفتراري إن أنا دفتراري أتكين تكون يند ذات زمومي كانشي dudu abin da aka saka ci zai zama mai kanshi zai ce ba irin wannan dukunyan ba ko da yake malama shi magana kawai wannan hadisi suka ce dhaifi ne babu al-muhrim yamutu babin da yazo mutun ya dau harama sai ajalin sa yazo sai ya mutu labbaika allahumma labbaika na farawa tun daga mikaji to ka fara aikin haji kenan daga nan har ka zo ka gama aikin ka in mutun ya mutu me ke hukunci menene za a yi masa قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن سعيد بن جبير عن ابن عباس ان رجلا اوقصت راحلته وهو محرم ورمت دبس ديك او تهربي شي كو تكادشي سي يموت فقال النبي صلى الله عليه وسلم سي منزون الله صلى الله عليه وسلم اغسلوه بماء وسدر wanke shi kuma sa wanka da ruwa da me magariya wa kaffinuhu fi thawbayhi kuma sa likafani da tufarsa guda biyu da ya dau harama da su wala tukhammiru wajhahu wala ra'sahu kada ku rufe kansa ko fuskarsa fa innahu yub'athu yawm alqiyamati mulabbiya saboda tabba innahu tabbas dahir shi yub'athu yawm alqiyamati mulabbiya za a tashe shi ranan tashin alkiyama yana talbiya labbaik allahumma labbaik ranan da kowa zai wayi gari a cikin tsoro a cikin firgici tsirara amma shi zai wayi gari da ihramin shi kuma kowa a firgici shi yana labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak mana ya fara haji a makka zai karasa a lahira yaya a wannan fa yana cikin ihrami ne fa wannan yana cikin ihrami ne saboda shuhada a Palestina duk yakin da suke sun dauka sun duk wanda aka kashe shahidi ne bambanci shi da wannan shine wannan yana cikin aikin haji ne duk wanda aka kashe cikin Palestina shi ce mai shahidi ne saboda yaki suke da Yahudawa yaki na sai yadda hali yayi ba ran da za su daina eh bajwa abin da ya fara a kan da zai wata fara wani ne wannan ke nan kuma suna cikin wannan zaman alalaka a me suke a cikin me ba sun je suna aikin haji ko umra bane ba suka mutu ba ma gini ma ya fado maka ko a unguwanku suke ko a unguwanka kake me aka ce me ya zama ne shahidi raftuwa ba haka bane ba balle a cikin makka ya je yana labbaik allahumma yana umra ko haji eh qala hadathana ali ibn muhammadin qala hadathana waqi'un qala hadathana shu'ba an abi bishrin an sa'id ibn jubairin an ibn abbasin mithluhu illa annahu qala aqasathu rahilatuhu lafazin ne aka canza kawai wa qala la tuqarribuhu tiba sai ce kada ku shafa masa turare fa innahu yub'athu yawm alqiyamati mulabbiya saboda shi za a tashe shi ranan tashin alqiyama mulabbiyan ranan da kowa zai tashi a firgici tsirara ba komai tare da shi shi wannan zai tashi da ihramin sa kuma kowa a firgice bai san me za a yi ba shi yana labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak kowa ya san akwai fadala a cikin wannan babu jaza'i saidi yusibuhu al muhrim lokaci ya kusa ko eh zai me
babu jaza'i sai da yusibuhu al-muhrimu babin da yazo na mai ihrami an hana shi yayi farauta to in yayi farauta akwai abinda zai biya sanadiya wannan farauta da komai da yadda aka yanke mishi قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا جرير ابن حازم عن عبد الله بن عبيد ابن عمير عن عبد الرحمن بن ابي عمار عن جابر قال يجي جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم في الضبع يصيبه المحرم كبشا وجعله من الصيد منذ الله صلى الله عليه وسلم يجي دمي حرب من إهرامي إن يفروجي الضبع الضبع مكنا damo kenan in mutum ya farauci damo me za a yi sai aka ce zai ba da kaf rago mai karo waje alahu min as-sayd yasa ayi farautan dab'i din yana cikin farautan da aka hana qala hadathana muhammad ibn musa al-qattan al-wasiti qala hadathana yazid ibn muhab qala hadathana marwan ibn muawiya al-fazari qala hadathana ali ibn abd al-aziz قال حدثنا حسين المعلم عن أبي المهزم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال منذ الله يفرجي في بيض النعام يصيبه المهرم ثمنه قن جمنا إمتن يي أتكين يناتين حرما سي أكيمن تونا وقنا ونكود الشيبيا وديك أنشي ونن هدي ونن حديث ضعيفيني wannan mas'aloli da ake fada mana waya menene da menene fitina ce ta hana ta hada kowa da ko ina kafin ka san cewa akwai cuta a ciki sai ka ya kai ya kai ka inda baka da yadda zaka yi kamar an daure kake to da wahala ka samu gida daya ne ko biyu zaka gani a cikin gari a ce basu yadda talabijin ya shiga ba basu yadda radio ya shiga ba sai ka saka san karatuttuka kadai da alqur'ani da karatuttuka to wannan kuma ba karaman jihadi zaka yi ba ko wane ne kai abu yafi karfin ka amma dai yanzu ka zo ka ce kai ka hana matanka yin waya tana ta yin waya waye sai mata waya kai tana kallo kana waya kyakkyakke kana kyakkyatawa da dariya ba jin dadi kake yi ba a kai zaka yi wan boyewa kake yi eh yana cikin me rashin tarbiya ne abin yazo yafi karfin kowa zaka iya gidanka kace kar aji komai sai ka saka san alqur'ani da karatuttuka kai kanka ba zaka iya ba to din me zaka ce wani shi ya iya kai kanka ana tana kallon gangana kallon television din bere me kake kallo wanda ta shoshi kake kallo eh me mawakan Allah bane su me suke da shi mawakan Hausawa din bakake din da rayraye da kade-kade da meye da menene tana kallo ga kai kana kallo kana kyakyata da dariya ba jin dadi kake yi ba to me yasa kake jin dadi kai me yasa ka halatta maka kai to zaka haranta mata to kaga son zuciya kuma kin ta kenan ko ma'ana son zuciya ne mas'alar yau sai kai ta iya kokarin ka kana addu'a kana roƙon Allah ya kare ya yayi amma da kanka kake zaubar nan kana sakawa cikin gida ainihin talabijin ana sakawa ne saboda me saboda ana mata ana ɗebe mata kewa shekaru kusan 45 da naje Madina haka nake nace yaya aka saka ake ba da dama ana kallon talabijin to Abdulhamid na Mala Inusa ya rasu da Tijani Azare duk sun rasu ƴan na Saudiya ne suka ce abinda yasa an ce mace ta zauna kar ta je ko ina yanzu kuma rayuwar ta fi karfin kowa zama din yana da wahala to shine sai a saka musu wannan suna ɗebe kewa zai taimaka musu su zauna to sai a auna fitar da zaman wanne ne yafi muhimmanci zaman to sai a duba abinda suke kallo din nan in akwai barna ma ƙasa barnar take da fitanta to sai wanne ya zama na ya halatta ayi ta yi kenan irtikabu akhafud dararai to daga abin ana tafiya sai yazo tana cikin ɗakin abinda za ta gani na barna ma yafi abinda za ta fi to kafin lokacin kuma da aka gano wannan matsalar ta fi karfin kowa
hukuma kuma tana mallaka kowa na karkashin ta ne. Wannan yace shi masallaci yake so, shi gwamnati ta gina mishi masallaci. Wannan yace kada kada da rayuwar yake so, shi a bashi dama ya je yayi. Iya abinda za a ce ba za a baka kudi ba za a yi maka ba. Eh muna da kudin da zamu yi, mu ma ƴan kasa ne muna son ƴancin mu. Sai ai me? Je ka kai. Ba yanda za a yi. To shine yasa rayuwar ta kai inda ta kai yanzu da wahala ka iya ka kare addininka. Su wane ne waɗanda ke Allahumma ajna fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt wa qina wasrif 'anna sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk innahu la yadhillu man walayta wa la ya'izzu man 'adayt tabarakta rabbana wa ta'alayt wa salli allahumma ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin wassalamu 'alaykum.